Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai farin jini mai albarka, zauren zakin Hausa, wanda ni naku a har kullum Abba Zakin Hausa nake gabatarwa. Ba mu labarin kuma karu, kuma mu kara dabaru, mu yi taka tsantsan kafin mu makan mu ya zo ya faru, ya zama kamar shawara, mu ma mu kara hattara. Da kula da ankara don makauce tarkon yaudara. Zauren zakin Hausa. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku jarumai a soyayya, wanda suke da wani abin faɗa kuma abin sauraro, wanda za su ba ku labarin irin abin da suka ji a soyayya, suka ji daɗi ko kuma suka sha wahala, suka yi kuka ko suka sa aka yi kuka a soyayya. A yau ma kamar kullum muna tare da bakon namu. Za ku ji sunansa daga bakinsa. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka da shigowa shirin namu. Alhamdulillah. Masu kallon mu za su so su ji sunanka. To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Rabi'u Sabi'u Gwagwada, wanda aka fi sani da Bala. Malam Bala. Balan ma ya samu, alhamdulillah. To ai shikenan. Kamar yadda kuka ji sunansa daga gare shi, za mu shiga shirin ka'in da na'in. Malam Bala, Na'am. mene ka fahimta da kalmar soyayya? Idan aka ce soyayya. To, kalmar soyayya wani abu ne da mai suna so. Na'am. So, sungul ne so. Amma idan Ma'ana ya haɗu so shi wani abu ne kwaya yawa, wani ɗaya. abu ne kwaya ɗaya. Na'am. Idan ya haɗu ya zama ga ka ga wannan, to in kana so ana son ka, to sai ya zama soyayya. Ita yayya din ita ke haifar da soyayya. Amma so shi sungul ne. Wato ita so mai yayya mai haɗe da yayya ke. Yayya yawa shi ne gaskiya To, magana. duk da dai ba ajin karantar da Hausa muke ba, balle a yi ma mutane bayani akan ma'anar ita yayya din da Yawwa, take haɗa na'am. soyayyar. Na'am. Wato in mun fahimce ka, idan ga so suka haɗu sai su zama Su zama soyayya. Idan soyayya, kuma ga so ba so babu To ya zama dai soyayya. kawai kai kana so ba a san ka, to kaga ba soyayya kenan. Na'am, to Yawwa. wannan ma'ana ya ba mu Alhamdulillah. ƙaye sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ganin mafi yawan mutane a soyayya, cewa ita soyayya za ka ga idan za a yi al'amarinta ko tattaunawa a kanta, za ka ga mutane ne kila masu karancin shekaru ko kuma yara ƙanana. To me ya ja hankalinka? Wasu za su iya ganin cewa ka manyanta yanzu haka. So me ya ja hankalinka kake ganin za ka iya ba da labari akan soyayyarka? To alhamdulillah. Wato ita soyayya Na'am. babu tsoho babu yaro. Na'am. Duk wanda ka tsinta a rayuwa za ka samu yana da wani labari a kansa na soyayyarsa. So ko babba ne ko yaro ne, zai iya zama labarin da wani babban zai baka, yaron ba zai baka ba. Haka. Sakamakon me? Wataƙila ya fi yaron shan wahala ko kuma ya fi yaron jin daɗi. Gaskiya ne. Shi ne kawai wannan dalili. Amma labarin soyayya ta wani abu ne wanda ya ƙunshi al'amura da dama. Don gaskiya labarin mai faɗi ne, don abin ya faru ne tun ban yi auren fara ba. Allah sarki. To yanzu misali, Na ta yaya abin ya fara? abin ya fara kamar in ganta ina son ta ko tana so na haka. Kai ne ka ganta ka ce kana santa, ita ce ta ganka a wani hidima aka yi ka ganta a wurin ka fara santa? To dai wadda abin da zan ba da labari ya faru da ita, ba ita na fara so ba. Na'am. Wata na gani a anguwarsu ina so. Na je wurinta sau ɗaya sau biyu, sai aka ce min an mata miji. Allah sarki. Sai na ce mata, to tunda an miki miji, gaskiya yadda nake to ki sama min wacce zan yi soyayya da ita a anguwarku, amma ta aure. Allah sarki. Sai ta ce min ga makociyarmu. Tana haɗa mu da ita a lokacin da muka yi wannan magana, lokacin tashi zai kira ta. Tana haɗa mu, ne mata bayanai na, ta karɓa. Bayan kwana 2-3 na sake zuwa anguwan, sai na ce mata, to na zo gurinki ne amma ina so in ga mahaifinki. Sai ta ce min mahaifinta ya Allah ya masa rasuwa. Allah akbar. Sai na ce to mu je in ga mahaifiyarki. Sai ta bani dama, muka je muka zauna da mahaifiyarta, muka yi magana, mahaifiyar ta karɓe ni. Lallai a cikin kwana 3 aka yi haka. Sai ya zama duk in na je fira a ɗakin mahaifiyar za mu zauna.
sai mahaifiyar ta shige cikin bedroom uwaɗɗaka sai mu zauna sai mu zauna a falo a shirayi ita tana uwaɗɗaka haka balon bahaushe sai mu zauna sai mu fira a nan muna haka mun samu wata kamar 3 sai Allah ya kawo min dalilin da nake so na tura gidansu. Allah sarki. Na je na ba ma babana kuɗi aka je sai wanda zai karɓa ɗin shi yayan babanta kenan. Na'am. Sai ya ce a ɗan jira ya karɓi magana amma ba zai karɓi wani abu ba sai an jira sai ya yi shawara. Allah sarki. Ya tambayi yarinya ta ce tana so, ya tambayi mahaifiyarta ta ce tana so. Na'am. A cikin wannan lokacin sai yarinyar ta gaya min lallai babansu ya zo ya tambayi mamansu ta amince, ita ma ta amince. To a cikin wannan satin ne wa baban magana na ce to tun da an riga an gama magana yanzu za a je a kai sai a je, sai ya ce to yanzu ina da uzuri sai nan da kwana 3 zan je in kai. Allah sarki. A cikin wannan kwana 3 abin da zai faru ya faru. To a kwana 3 sai Allah ya kawo wani mai kumban susa, wani kuma wanda ya zo yana son yarinyar to imma da kumban susan imma dai ya yake. Da ya zo ya ga yarinyar ya fara magana da ita ta ce ita akwai wanda take so, ta riga ta yi alkawarin aure da wani dan Allah ya kyale ta. Kawai sai ya sallama da mahaifiyar. Da ya sallama da ita suka yi abin da suka yi sai lissafi ya juya a gurinta. Ta ga wannan maganar an fasa ta fa tun da ya ga wancan ya zo kuma shi ma da gaske ya zo. Kai. Sai ta yi maza ta samu wancan baban ta ce gaskiya ko an kawo maganar nan a ƙara jira akwai wani abu da ya taso yanzu. Babana ya je ya kai sai ya ƙara cewa a jira don akwai wani magana da ya taso. To amma a daidai wannan gaban kun riga kun kamu da son juna hakan ta faru ko kawai dai ana dan a mun kamu sosai kaɗan dan kamuwar da muka yi ta kai gayar da yanzu a nan inda muke idan tana bakin gate misali wani abu zai faru haka da ita zan dinga jin kirjina na bugawa. Ana haka dama sai in yi tunanin guri kaza in naje zan samu wanci in Allah ya yarda naje gurin zan ganta. Akwai ranar da ina wurin aiki na ina aikin kawai sai na ji gabana na faduwa sai na ce anya in na je guri kaza yanzu ba zan ga wata matsala ba, kawai sai na tafi gurin. Ina zuwa sai na tarar da ita suna faɗa da wani yaro, ta kawo abu gurin yaron ta tambayi ina ogan shi kawai daga ogana baya nan kawai sai suka ma faɗa sai da ta ce ba za ta bada abun ba sai ogan shi kuma ya ce dole sai ta bashi. Ina zuwa sai na tarar da haka ne magana Allah ya sa aka samu daidaito muka juya muka tafi shikenan wannan matsalar ta wuce. To masu kallon mu kun ji wani abin al'ajabi, wata soyayya wacce mafi yawanci sai dai maganta a TV ko mu karanta a littafi, gashi tana faruwa ko mu ce ta faru da Malam Bala. Ku ci gaba da bin mu domin ku ji yadda wannan soyayya ta kasance. Ina jin ka Malam Bala. Shikenan sai aka ƙara jira cewa wancan maganar a jira. A bayan jiran da aka yi sati 1 sai babana ya sake zuwa ba a karɓa ba sai ya kira ni ya ce min wannan yarinyar ka raba da ita, in ba haka ba za a je so 3 ana cewa a jira ba. Shikenan ina jira in ga menene a ƙasa. Sai babbar sallah ta yi ina tare da abokaina a ɗaki na muna kallo haka har misalin 11 wasu suka tafi wasu kuma muka kwana tare da su. Da safe da sassafe na fito gida kawai sai na ga yarinya a bakin hanya sai take ce min dan Allah dan annabi wani abu zai faru yau dan Allah kakkace ka baka so na ce me zai faru? Ta ce mama na za ta kira maka 'yan sanda wai an man sharri an ce a ɗakin ka na kwana. Sai na ce to a ina kika kwana? Ta ce wallahi tallahi a gida na kwana. To a gida ya aka yi mamanki bata san inda kika kwana ba? Ta ce za a ce a wani wuri kika kwana daban. Ta ce a ɗakin matan yayana na kwana saboda ta yi mun duka jiya da yamma irin kitson nan da suke yi na roba da tana dukanta ta kama
kitsan sai da ta tuge shi a kanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. akan ta furta cewa ba ta so na. Romiyon wannan karni kenan. Na'am. Shikenan ta gaya mun haka sai na ce to ba zan ce ba na son ki ba, insha Allah duk abin da za a dai a baki na ne in ce ba na son ki ba zan ce ba. Kayi halacci. Shikenan ta zo ta same ni ina zaune a gareji sai abokina ya fito da gareji ya zo ya ce mun ga 'yan sanda can. Abokinka sai ya fito? Abokina sai ya fito daga gida ya zo gareji ya same ni ya ce ga 'yan sanda can a kofar gida an zo ana neman ka. Na ce to me ya faru? Ya ce ya ga maman suwanci tare da 'yan sandan, hasali har da yarinyar an sawo ta a gaba. Shikenan surutu kafin ma ni in zo surutu, ai wane bala ya ma wance ciki gashi can an zo da 'yan sanda kaza kaza irin haka dai. Sai an bata ka? Daga wurin aiki kawai sai na tafi police station. Na zuwa lokacin OC ne na je na same shi ya ce min to meye gaskiyarka da ka taso ka kawo kanka? Na ce gaskiya ta shine an zo nema na da haka barin kawo kaina saboda kar ya zama sai an je an kamo ni. Assalamu alaikum masu kallon mu, kafin mu je da Bala ya kare da 'yan sanda za mu je mu karɓi wannan sakon, muna dawowa. Shi fa so darasi ne in ka ji na wasu kamar katsi ne, wasu kuma suna son juna an rabu samun akasi ne. Wani mayaudari ne wata kuma lashe moni ce, wasu kuma babu ko ɗaya 'yan gulma ke saka su ruɗe, wasu nasu iyaye lamarin sai dai Allah kiyaye. Barkanmu da dawowa cikin shirin namu mai farin jini zauren zakin Hausa. Yanzu ne za mu ci gaba da jin yadda ta kaya tsakanin Bala da 'yan sanda. Malam Bala, sai kuka kare ta yaya kenan da kai da OC? 'Yan sanda sai na mai duk bayanan abin da yake faruwa. Na'am. Sai ya ce min kuma har yanzu kana son yarinyar? Yawwa. Duk da ka gane mahaifiyarta ba ta son ka? Na ce mai ina son ta. Sai ya ce to ka ji idan Allah ya sa ka shawo kan mahaifiyar, idan an sa ranar ka zo ni zan biya masa daki. Saboda ya gaya mu wannan da aka yi yawwa. Da ya faɗa min wannan maganar sai na kama hanya na tafi. Tunda ya faɗa haka kaga ba za a kama ni ba. Exactly. Sai na wuce na tafi. Ina zuwa na shiga gida kawai sai aka aiko aka ce sarki na kira na. Sarkin garin ku? Yawwa, saboda daga fadar sarki ta fara tare da 'yan sanda. Shikenan na je fada na zauna na gaida sarki ya ce min me ke faruwa, kaji na ce mai na'am. Sai na ce mai to ranka ya daɗe kaji abin da yake faruwa. Sai ya ce to fa kuma wannan magana da ka faɗa min gaskiya ne? Na ce mai lallai daga haka ban san wani abu ba, duk abin da zai zo to ba daga gare ni ba gaskiya, wani al'amari ne da ba. Sai ya ce min to kuma kana son yarinyar? Na ce mai kwarai ko ina son ta. Ka gane fa mahaifiyarta ba ta son ka? Na ce kwarai na gane haka. Ya ce to ka je idan ka shawo kanta zan biya masa daki. Again? Shi ma. To mu ma bari mu tambaye ka wani abu. Na'am. Amma kai har lokacin kana son ta din? Har a lokacin ina son ta. Baka tunanin wani abu zai je ya dawo? Bana da tunanin komai a lokacin fa, ina gaya ma banda ita ni ba abin da nake kallo gaskiya. Aboki ya zo ya ce min akwai matsala kaza akan wancan, in ce kai ka gani ba ni ba. Duk abin da kuke so in fahimta dangane da maganar wannan yarinyar to idan na gani to zan tabbatar. Amma ni da ita ban ga haka ba, a aikace agun ta ban gani ba, ni ko bata zo ta nuna min wani matsala ba, da haka kawai ni sahihiya ce. Kawai tatsuniya kake kallon magana. Wannan abin nasu kawai ina ganin ni samu wani shirme ne kawai. So kenan mai hana ganin laifi. Yawwa, wannan haka yake. To muna haka sai maganar wancan mutumin ta ci gaba da ƙarfi. Shi sabon zuwa. Let come. Kuma gashi yarinyar ba ta so a haka din. Amma a haka ana nan ana ta dambarwa, yarinyar sai ta ce min me zai hana ka daina zuwa unguwar? Kwata-kwata? In ka gashi lokacin babu waya. Shekarun da yawa. Babu waya. Idan na zo anguwan, in na zo kofar gidan, akwai wani signing da nake yi kawai ta ji murya na ta fito. To fa. Kawai. Da na yi in na samu guri na tsaya za ta fito. Ka ji masu To da na fito sai ta ce mun to mu bar nan anguwa. Sai na ce mata idan duk ran da muka bar nan anguwa aka gan mu a wani anguwa to matsala ta zo. Da haka abin da zai faru, duk abin da zai faru da ni a anguwan ku in dai akan ki ne, na yarda na ina maraba, na amince.
sai ta ce mun haka kace na ce wata rana muna zaune tare da ita maman ta fito a gabana ta fara dukanta kawai na riƙe hannun uwa ta zage ni uwar kenan na ce mata duk abin da zaki min na ɗauka yanzu da zaki haƙuri ki bar dukanta ni ki dinga dukana har ya zama bana numfashi na yarda. Kawai sai ta fashe da kuka maman kenan. Maman sai ta koma gida. Da ta koma gida tana cikin gida muna waje ina jiyo sautin muryanta kawai yaro kaza duk abin da za a yi an yi su ma kaman cingan menene irin haka dai. So a ƙarshe mahaifiyana ta fahimci duk wannan badakalan da ake ciki sai ta ce mun to kai ma faɗa ne. Na ce mata gaskiya ne tun da ake wannan maganar ban taɓa sa baki ba amma yau zan sa kuma ka tabbatar in na sa yau na ƙarshe ne ba maganar farko da kaza a'a kawai na ƙarshe ne in na sa. Na ce mata to shikenan me zaki ci? Ta ce to ka yi haƙuri waccan uwanta ne ba ta son ka ni kuma mahaifiyarka ce akwai wata uwa da ba ta son ɗanta. Na ce mata a'a to ya waccan uwar ba ta son ka ni kuma kana ganin zan ci gaba da son yarta? Sai na ce mata to dan Allah ki yi haƙuri karki wannan magana. Sannan na fahimci abin da za ta faɗi sai na ce dan Allah ki yi haƙuri karki wannan magana. Ta ce to yarinyar na yadda tana son ka amma uwanta ba ta son ka ka san tasirin uwa akan ya kuwa? Na ce mata ban sani ba. Ta ce to a ƙarshe ko ka auri yarinyar nan duk abin da mahaifiyarta ta gaya mata sai ta yadda nan gaba su da ka san dole kuna zaune sai an saba. Ce mata gaskiya ne so wata ran maganganunta zai yi tasiri haka. Ya za a yi yanzu? Ta ce ka rabu da yarinyar nan. Rabu da ita. Ya ka ji a wannan lokacin? Tana cewa rabu da ita kawai sai na ji gumi ko ina. Na koma ɗaki na kulle na ci kukan da ya ishe ni. Ka ce ka sha kuka? Wayo. Na ci kukan da ya ishe ni na kwanta tun daga lokacin da ta gaya min wannan maganar misalin karfe 4 haka ni dai na yi ban fito daga ɗaki ba sai misalin 12 na dare sannan ne sallar magariba da isha. Ya maganan abinci? Ba na jin yunwa. La ilaha illallah. Ita kuma yarinyar duk wannan abin da ake bata san halin da ake ciki ba. Sai na fara tunanin da yaya zan kalle ta in ce mata mahaifiya na fa yanzu ta ce ba za a yi auren nan ba. Tsaka mai wuya. Ita tana tunanin har yanzu maganar ta tana nan. To amma gashi kuma wani hukunci da aka yi min wanda ya zama dole in yi haƙuri. Sai na je na same ta na ce mata wance ta ce na'am ga wata matsala da ta bujiro daga gare ni. Kar ki kaddara ba na son ki ne ina son ki. Amma ga wannan matsalar yanzu matsala ta kuma wancan da ya zo daga baya ba na so ya aure ki. Na yadda in rabu da ki amma ba na so wancan ya aure ki saboda shi ne farkon matsala ta. Muka yi yadda muka yi wancan maganar ya tabbatar ba ta son shi ta haƙura da shi. Ta haƙura da shi bai wuce shi ma ya zo ya bayyana mata cewa tun da haka ne baya son ta shi ma ya rabu da ita. Kaga duka biyun babu. Yanzu ka yi nasara. Yanzu na yi nasara a kan shi. Saura kuma yi nasara a kan ya za ka kwaci kanka a hannunta tun da mama ta shiga. Shikenan sai akwai wani oganmu ya san tarayyar ya ta ƙoƙarin mu shirya. Ya ta ƙoƙarin mu shirya don ina gida zai ɗauki ko da mashin a zo a ɗauke ni a kai ni bakin wurin aikin shi. Kafin mu je yadda kuka yi da oga masu kallon mu a daidai wannan lokaci za mu miƙa muku wannan saƙo kafin Bala ya faɗa mana irin shawara ko kuma gudunmuwa da ogan shi ya bashi a cikin wannan soyayya wanda daga nan ne za mu karkare wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da zauren zakin Hausa. Malam Bala muna jin ka. Na'am. Da ya aiko aka ɗauko ni a mashin muka zo na zauna sai ya aika da mashin aka je aka ɗauko ta. Ya ce min dan Allah dan annabi mu daidaita. Na ce mata ina da matsala da ke ta ce a kina da matsala da ni ta ce a wani hukunci ne da ba za mu iya tayarwa ba. Sai ya ce min yanzu babu laifi wani na kusa da kai ya zo ya ce yana santa. Na ce wallahi billahi fatan alkhairi nake mata in dai mutumin kirki ne zan fara gudunmuwa 100%. Ya ce mun to shikenan in muje duk yadda muka kaya a shawara mai magana
ashe shi ma yana son ta. Allah sai ya ga abin arziki. Yawwa. Na'am. Shikenan sai ya fara zuwa gurin ta, shi ma yana son ta, sun fara magana, ta ki amincewa Tunda kana nan. tun da nana. Wata rana ya ce mata wanda kike tunani din zan ɗauko shi zo da shi. Bata karɓi soyayya shi ba sai da na ba ta yardar hakan. Allah. Sai ta karɓa. Suna tare ba da ɗaukar lokaci ba, maganar aure ta yi ƙarfi, Allah sarki. ya tabbata za a yi. A ranar bikin irin kayan da angon ya sa amaryar ta sa irin shi na sa, an ko muka yi duk abin da aka yi a bikin da ni aka yi. Idan ita sunanta amarya, angonta sunan shi ango, to ba mu san sunan Bala ba a wannan. Sunana abokin ango. Abokin ango ne gata kenan. Ya kana zama. Shikenan aka ɗaura aure, aka wuce, kaga soyayya ya kamata a ce soyayya ta da ita ya yanki. Ya mutu haka. Yawwa. Abin da zai bani mamaki a ciki na tabbatar soyayya bai fita a zuciyanta ba, kuma ni ma soyayya tana nan, sai zazzabi ya kama ni, sai na je kemis. Ina zaune, mijin nata yana da mata, ita amarya ce, yana matan shi biyu. Na'am. Shikenan sai suka ɗauko ɗan kishiyarta suka zo kemis ɗin da nake. Sun shigo kawai sai ta gani. Mijin muka gaisa da shi, baka da lafiya ne? Ce wallahi zazzabi nake ji na zuwa dan min allura. Tunda suka shigo ta ƙura min ido, ta shuru, har sai da ya taɓa ta, ya waiga, ta sannan ta waiga ta kalle shi. La ilaha. A gurin na gane rashi a ɓaci. Da ta tafi gida, suka koma gida, sai da ta yi yajin sati 3 a wannan lokacin. Albarkan gani ɗaya da ta Wannan ganin guda ɗaya. akwai matsala. Ni kuma faruwar hakan sai na tattara inawa dama shi baka nake duk inda yake fulanin tashi ne. Gaskiya ne. Sai na tattara inawa da ɗan jakana na koma ogyari. Kawai kai Can ogyara. na je na zauna, ban dawo ba har sai da aka ce min gashi ta haihu. Na tabbatar da in Allah ya so yadda za su ji ta haƙura da Yanzu ni. an sa stamp ba maganan. Yawwa, ba maganar ta ganni, Gaskiya ta ji akwai wani abu makamanci haka. Yanzu kuma ka ji ikon Allah, har yanzu tana nan tana gani na, ina ganin ta. Allah sarki. Duk in za ta wuce ta gani sai ta tsuguna ta gaishe ni har gobe. Yanzu ka zama babban yaya. Yanzu na zama yayin ta babba. Gaskiya Malam Bala, wannan labari naka akwai abubuwan dubawa a ciki, kuma ya ƙayatar daidai gwargwado, akwai kuma ababen tausayi. To amma Malam Bala, a matsayinka na wanda kai soyayya tun lokacin babu GSM, babu wayar hannu haka, Na'am. bata yalwata a wurin mutane ba, kaga shekarun da yawa. Da ɗan- Kuma har yanzu mun ji labari ne wanda a yau din nan ma in aka samu irin wannan labari ne mai girma. To a matsayinka na wanda kai wannan gwagwarmaya, wani shawara za ka ba 'yan baya? Kullum fama muke yi kaga mutum ya shiga cikin soyayya ya sha wahala, kuma tarihin da ya wuce shi ake maimaitawa. Gaskiya ne. So saboda haka ka ba mu wasu shawarwari waɗanda za su kasance su zama rigakafi. Wani ƙarami mai tasowa yanzu ko wata in ta saurara za ta ji ina za ta yi gyara a nata matsalolin. Na'am. Saboda haka ba 'yan baya shawara akan soyayya. To yanzu dai shawarar da zan bayar shi ne. Na. Duk inda matashi ko matashiya suke, ya zama akwai soyayya tsakaninta da wani saurayinta ko kuma ita da saurayinta, masalan shine tsoron Allah. Lallai duk wanda ya zo ya ce yana son ki, idan kin tabbatar ba kya son shi, to ki gaya masa gaskiya. Kai kuma kar ka je da zumma na zo yaudara ne, baka san tasirin da soyayya zai mata a zuciyanta ba. Haƙiƙa. Cutarwar soyayya ya fi cutarwar haɗarin mota. Saboda wani zuciyar shi zai iya ɗauke kowane gwagwarmaya, amma wani kalmar so ta shiga ya kama soyayya da yarinya sosai, rana ɗaya ya faɗa mata cewa fa maganar aure babu, zuciyarta za ta iya bugawa. Gaskiya. So da ana haka muna gani gaskiya a gurare da yawa, a cewa ne ya faɗi dan soyayya ya mutu. Ni na ma san ɗaya wanda yadda tashi ce masa ta yi kawai, maganar soyayya tsakanina da kai dama soyayya ce, gaskiya ba zan aure ka ba. A gurin ya faɗi, daga gurin sai asibiti, bai koma gidansu da rai ba. Inna lillahi wa inna Da ni aka sallaci gawa shi wallahi. la ilaha illallah. Irin wannan abin to idan muka sa tsoron Allah, ba na son ka, ba na son ka, a'a ina son ka, to mu yi zumunci. Gaskiya ne. Da haka babu dalili ma wani maganar zumunci tsakanin namiji da mace.
kawai in za ku yi soyayya ku yi kuma dan Allah. Da haka duk abin da ka yi dan Allah sai Allah ya taimake ka. Da haka ina kiran 'yan baya su ji tsoron Allah gaskiya, su dinga yin abu dan Allah. Duk abin da ka sa a gaba ka yi shi dan Allah, Allah zai taimake ka, sannan kuma za ka ga gudunmuwar Allah a ciki 100%. Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu kun dai ji gwagwarmaya da gumu da aka yi da Malam Bala a soyayya. Saboda haka kamar yadda ya faɗa a ji tsoron Allah, idan ka san ba za ka iya bakar ka fara, wannan kawai shine. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wannan mako. Daga ni naku Abba Zakin Hausa a cikin zauren namu mai albarka, zauren Zakin Hausa. Allah ya ɗaga Najeriya. Wasu sirrin zuci ne, lamarin su na ɓoye ne, abu ya faru an rasa shin ƙarya ko da gaske ne. In kana da abun faɗa to mu jami'a zauren Zakin Hausa, ke ma in da abun faɗa duk mu jami'a zauren Zakin Hausa.